da girma da irin kwake magana ga miji sarkin makafin Allah ba zai taɓa ba. Sarkin Rano mai adalci mun gaida uba. Bari na ba ku labari, sarkin Rano dai masoyi ne, jagoran kwarai kyawu na halinsa ake ta labari. Ga alfaharin mutanen Rano mai girma kai muke buri. Muruci ne na kan dutse mai sarewa baya tasiri, sarkin mu mai yawan kairi. Kududdufin wuta kake ba a shigar ka ko da mai shakka. To bara in ba ku labari, ga tsoho ya gino ramusin abuka da dubun masoyansa. Ritaya ba gara tuce ba fansho haka za su wuce lahira kuma na su mayin su. Daman can ba mu kaunar su, yau na mu ya zo ya kore su. Na komanda abba ne sarkin Rano yau kowa yana son sa, mu ba ma san makiyansa. Ka take su sarkin mahugan karfe shakwaramniya. Lambu na kaya kake kowa ya ci ka yana macewa ne. Kunin dalma kake kowa ya sha ka ya doshi lahira. Wani mai waƙar ka ne gyara zama sarkin Rano ƙara rike Allah. Muhammad Isa Umar ya zama sarkin mu, yanzu Rano da irin ka take fari namu. Gyara zama sarkin Rano ƙara rike Allah. Muhammad Isa Umar ya zama sarkin mu, yanzu Rano da irin ka take fahari namu. Gyara zama sarkin
alfahari namu.